kidan amarya da ango an yi riri ni ma ne guda dan dalai da mallan yau na taya ka wannan gudar dan bana barin ango da amarya Allah ga tambawa kai jama'a aure aure bawa ga tan aiki aure yakin mata Allah ga tambawa bawa ga tan aiki niku ga tan gumbi gurbi wallahi kane ga tan waka dan dalai da mallan ya Usman Dafa aure dai suna bayan ku Wanna
jirkan dagalin yare man barno wane na jinta mai da mare yaki dan uwa ye mane dan darajar angura mariya adaki kaga dodi wa mai laushi galla mai ta madaki su na bako ilusa Let's go.